Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar ƙaramar hukumar Bagwai, barkamu da wannan lokaci. Zan yi tsokaci ne akan wani posting da na gani, wani ya zo ya yi, ya jera ayyukan da Badau ya yi, a ciki ya sa wai asibitin Koɗan-Hai. An gama asibitin Koɗan-Hai. Ya zo sai faman yaɗawa yake a gari, ko ko in ce a duniya, yana yaɗawa duniya garin Koɗan-Hai an yi asibiti. To al'umma ina so in nuna muku asibitin. Wannan shi ne asibitin da aka ce an yi a Koɗan-Hai. Yanzu mai hankali zai ya ga wannan kangon ya ce asibiti ne? A haka an haɗa asibiti? To waɗanda ma suka yi aikin ma ba a biya su ba. Waɗanda suka ɗauko ruwa, suka ɗauko yashi, suka zo suka yi gini, wasu ba a biya su ba. To ma haka labari yake bayarwa ma an gama asibiti. To mu a garin Koɗan-Hai ba a gama asibiti ba. Kuma kamar wani posting gashi nan, wannan posting ɗin wanda aka yi na cewar 'yan Koɗan-Hai ai gaba ɗayansu sun miƙa wuya ma suna bayan Badau. Ƙarya ne. Ba wani ɗan Koɗan-Hai da zai zo ya ce shi lallai ya miƙa wuya ya miƙa wa Badau. Kawai dai an zo an ɗauko hoton wasu masu son kuɗi, wanda ma gaba ɗayansu ƙanana yara ne ma, wanda ba su san hankalin kansu ba. Kawai an zo an ɗauke su hoto an ba su naira 100, 15,000 ma aka ba su. Na ji labari ba na garin, amma na ji labarin 15,000 aka ba su. An zo an ɗauke su hoto an ba su 15,000 sai kokawa suke akan 15,000. Sunan za a zo a gaya a haɗa musu asibiti. Za a zo a yi ma aiki har za a ɗauki kuɗi a baka ka ansa. Kai salon kana kishin garinka. To yanzu an zo an ba su 15,000 ɗin ba a zo kuma an yi aikin ba. Sun zo suna wani magana, ai su bakin rai bakin fama. Su suna bayan Badau. Su 'yan garin Koɗan-Hai ba gudu ba ja da baya. To ku in ba za ku gudun ba za a gudu a bakku ai. Kuna zaune lafiya ta kafe ku, ba ku matsa ba. Mu garin Koɗan-Hai ba ma Badau, ban ce wai ba ma Badau kwata-kwata ba. Amma ba zai zama dole a ce kowa Badau yake yi ba. Ni kuma ba wai ina adawa ba ne. Ni mawaƙin Badau ne, ai na yi wa Badau waƙa. Idan kuma da wanda zai ce ni ban wa Badau waƙa ba, ya zo ya yi magana, ni zan samo mai waƙar Badau ɗin ya ji ta. Na yi wa Badau waƙa har kashi biyu. Ni mai son Badau ne, amma kuma me ba zai yiwu a zo a yankin mu ba ana yin ƙarya cewar an yi abu bayan ba a yi ba. A zo ana posting cewar an yi. Taya za a zo ana cewa an yi wani abu a garinmu. To mu ba a yi asibiti ba. An dai yi kango gashi nan. Wannan shi ne kangon da aka yi. Su kuma waɗanda suka zo suke zuwa sai su zauna su ce ai mu muna yin ka 100%, ai bakin rai bakin fama, ai mu iya wuya kai muke yi. Su ne wa'annan. Gaba ɗayansu masu son kuɗi ne, ba masu son kishin gari ba. To ni ina kira ga mai girma Yusuf Ahmad Badau. Idan har ya ba da wannan kuɗin aiki, aka je aka ce mai an yi, to ba a yi ba. Wannan aiki ba a yi ba. Kuma mu ma ba wai 'yan midiya ne ba mu da su ba. Wanda za mu zo mu nuna wa jama'a cewar ba a yi ba da aka zo aka yi posting cewar an yi. To yanzu mu mun fito mun ce ba a yi ba. Idan kuma da wanda zai fito ya ja cewar an yi wani asibitin ya zo ya nuna, ya zo ya ce an yi. Kuma muna da midiyan wanda za mu fito mu nuna wa duniya. Yanzu ai wannan hoton mutum da ya shiga TikTok, ya shiga Yahaya MKH zai gani, ya shiga Twitter zai gani, ya shiga Instagram zai gani, ya shiga Facebook zai gani. A Bagwai kuma a YouTube ya shiga Bagwai Group Music TV zai gani. Mu ma muna da 'yan midiya ai. Wanda daga nan ko ina mutum ya je zai nuna kanshi, mu ma za mu je mu nuna kanmu a matsayin mu ma 'yan midiya ne. Amma ba wanda zai zo ya buɗe mana ido yana wai ya yi abu. Ta ina ya yi? Mu wannan asibiti ba a yi ba. Mu dai muna kira ga mai girma ɗan majalisar tarayya. Idan za a zo a yi mana wannan asibiti to a taimaka a zo a yi mana. Ba wai muna adawa da shi ba ne. Idan aka zo aka mana wannan asibiti, ni kaina zan ja al'umma waɗanda zan jawo ra'ayinsu cewar su zo su dangwala Badau ko da ba sa ra'ayin shi. Domin an kawo mana ci gaba. Asibiti ci gaba ne. Amma ba a zo an yi abu ba. An zo ana yaɗawa cewar an yi abu. To ba a yi ba. Ba wanda ya yi mana asibitinmu. An dai yi kango. Kuma gashi nan ma faɗuwa yake yi. Faɗuwa yake yi. Kowa ya gani. Ya za a yi mana wannan kangon a zo ana nuna cewar an yi asibiti. Mu ba a yi mana asibiti ba. Kada wanda ya zo ya ƙara cewa wai a garin Koɗan-Hai an gama asibiti. Kada wanda ya zo ya ƙara faɗi. Kuma muna da rights ɗinmu. Mu fito mu nuna cewar ba a yi ba, kuma ba a yi ba ɗin.
iya wannan asibitin iya nan aka yi. Ko da a ce wa'anda suka zo aka biya wa ko ko in ce wa'anda suka ɗau yashin suka ɗauko ruwa a zo a biya su haƙƙinsu mana. Ko da ba a gama ba a zo a biya su haƙƙinsu, amma haƙƙinsu ma ba a biya ba an tafi da kuɗin ba a ba su ba. Kuma an zo ana wani yaɗawa cewa an yi asibiti, ƙarya ne. Duk wanda ya je kai a garin kuɗin hayi ma ba ma Badau ma, ba ma yin shi. Kada wanda ya zo ya ƙara zuwa ya wani buɗe muku ido cewar ya nuna muku wai muna yin Badau. Mu ba ma Badau, ba kuma adawa nake ba, ni ma ina yin shi da. Amma me ba zai zo ana yin ƙarya ba, abin da ba a yi ba a zo ana cewa an yi. Idan yau aka yi mana wannan asibitin aka haɗa, aka zo aka haɗa mana asibiti to zan yi Badau. Kuma zan ja mutane da yawa su ma su yi Badau. Da yawa zan ja mutane su yi Badau. Kuma akwatin wanda suke a garin kuɗin hayi za su yi Badau. Za a kawo Badau akwatin. Amma ba zai yi ba a zo a yi mana wannan kangon ya zama nan shi ne zai zama kamfai. Wannan kangon ya zama kamfai ba zai yiwu ba. Mu ma mun waye yanzu. Ba wanda zai zo ya buɗe mana ido. Ka zo ka ɗauki mutane ka ba su 15,000 kana wani yaɗawa kuma ka yi asibiti. A ina ka yi asibitin? Mutane yanzu ba gidadawa ba ne. Saboda haka kada wanda ya zo ya ƙara wani nuna a midiya cewa ya gama asibiti. Ba a haɗa ba. Yauwa. Idan kuma da wanda zai zo ya ja, ya ja. Idan an haɗa ni zan zo in ƙara magana a kai. Idan kuma ya ce adawa ce, me ya yi wa Badau ɗin? Ya faɗi abin da ya yi wa Badau, ni ma in faɗi abin da na yi wa Badau ɗin. Mu gani da shi, wa ya fi kishin Badau ɗin. Magana ce ta ci gaba. Idan ka yi za a yi ma. Idan ko ba ka yi ba ba za a yi ma ba. Duk sanda kake wa mutum, idan ka bi shi ka ga yana ture ka, dole ne ka riga ka ƙyale shi ya sire ma. Duk sanda yake ma ya sire ma, ka ƙyale shi. Wannan shi ne kawai magana. In za a zo a haɗa mana asibiti to a zo a haɗa. In ba a zo an haɗa mana ba za mu zaɓi wanda yake son mu, wanda idan ya ci zai zo ya ƙarasa mana wannan asibiti, wanda al'ummar gari za su amfana. Kuma ba iya 'yan garin kuɗin hayi ne wanda za su amfani wannan asibiti ba. Mutane da yawa za su amfani wannan asibitin. Saboda haka ruwanku ne. Ko ku zo ku haɗa mana, ku ci gaba da yin posting na cewar kun gama asibiti to ku zo. Amma ba wanda zai zo bai yi abu ba ya zo yana buɗe mutane ido cewar ya yi. Ƙarya ne. Yauwa.